Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Barisa Muntari Garba Dandago, ni ne Commissioner Legal and Voters Matters na hukumar zabe mai zaman kanta ta jihar Kano. Wannan na zo ne don yi ƙarin haske kan abubuwan da suka faru hukumar zabe ta shiga zabe kai tsaye duk da samun wasu ƙalubale da aka yi da umarni da wata kota baya. Abin da nake so mutane su fahimta shine Federal High Court da State High Court ƙarfin ikonsu ɗaya. Mutane suna ɗauka cewa kamar Federal High Court gaba take da State High Court. Akwai abin da ake kira suna da concurrent ko coordinate jurisdiction, wato ƙarfin ikonsu ɗaya. Waccan kotu idan ta ba da umarni baya tasiri akan kotun jiha, haka ma kotun jiha idan ta ba da umarni baya tasiri akan kotun federal. Saboda haka kamar da kowa ya sani a nan jihar Kano wa'ansu mutane da wata jam'iyya sun shigar da ƙara a Federal High Court, suka na ƙalubalantar kasancewa mu a matsayin ba mu cancanta mu zama jagori na wannan hukuma mai zaman kanta ba. Sun kai dalilansu cewa mu 'yan siyasa ne. Abinda suka bar a gaban kotu wanda muka ƙalubalanta shine hotunan mu suka kai kawai da jajayen huluna. Hotunan mu da jajayen hula bayan nan mu 'yan siyasa ne. Dalili saboda ita kwankwasiya ba jami'ar siyasa ba ce. Doka ta ƙasa wadda ta kafa wannan hukuma kowa ya sani tabbas ta faɗa ta ce kada a naɗa 'yan siyasa a jihohi wanda suke da political undertone, wato suna da alaƙa da wata siyasa, a sa su jagoranci wannan irin hukuma. Abin da ake nufi shine sai member din da aka sa yana da card carrying member na political party. Dan kana alienation ka sa wata farar hula ko jan hula baya nuna kana da wani undertone na wata jam'iyya. Su sun gaza, abin da magana kotu kenan, sun gaza su kawo katunan mu cewa mu card carrying members ne, wato mun je mun yi rijista a jami'ar NNPP. Amma duk da wannan kalubale da muka ga kotu Federal High Court, alkali bai gamsu ba, ya ce a'a mu 'yan siyasa ne saboda haka ya soke mu. To tun kafin a yi wannan dama mun zaci irin wannan, muka tafi mu kuma kotun jiha tun kafin shiga da wannan kara, wata biyu kafin shiga da wannan kara muka je gaban Justice Ma'aji wato State High Court, muka shiga da kara muke kalubalanta duk jami'oyin da suke da rijista a nan a Najeriya da cewa da su da mutanensu kada wani ya mana katsalanda ko ya kawo mana cikas ko ya shiga lamarin na gudanar da wannan zaɓe da muka shirya yi, wanda yake muna bin umarni ne na kotun Supreme Court wanda ta ba da umarni cewa dukkanin jihar da ba ta yi zaɓe ba kafin 31 ga watan Oktoba wannan jiha ba ta samu gidan ba. A matsayin wannan umarni, wannan hukuma mai albarka ta zo ta gabatar da jadawali wata timetable ne da ta gudanar da zaɓe. To da muka hangi cewa akwai za mu samu wannan ƙalubale shi ne muka tafi wannan kotu ta High Court. Alƙali ya saurare mu gaba ga masa dalilin mu cewa mu doka ta kafa mu ko muna da time limit, wato muna da time limit cewa ga abin da zai kasance. Alƙali ya ba da umarni cewa kada wani mutum ko wata jam'iyya ko wani association ya hana mu gudanar da ƙa'idar da constitution hukumar ita na mata ta ci gaba da ayyukanta. Kafin a yi hukunci shi ne suka shiga da waccan ƙara, tun ya riga ba da restraining order, amma suka kunnan uwar shegu da wannan order da shi wani alƙali ya bayar, suka tafi da High Court suka nemo wannan, suka shiga da wannan ƙara. Yin haka shi ma saba wannan umarnin wannan alƙali ne, amma wannan kotu ta zai hukunci ta soke mu. Da ta soke mu bayan nufin shi kenan ba mu da dama mu gudanar da zaɓe ba, a'a muna dama na appeal, sai Supreme Court ta je ta yanke shine zai zama ba mu iya komai ba. Tunda shine kotun farko ya yi hukunci, to muna dama mu yi appeal. Idan ba mu yi da hukunci to mu ba mu yi da hukunci ba shine muka appeal. To wannan dan ya yi hukunci ba zai hana mu ci gaba da aikin mu ba. Za mu ci gaba da aikin mu saboda ba shine final court ba. Saboda haka za a je court, mun yi appeal a court of appeal, sannan duk an ta yi hukunci dole bai dafa shi mai tafi Supreme Court. Supreme Court ita yanke hukunci shine in ta hukunci Supreme Court ta ce mu ba mu canta shi na mu sauka, finally za mu sauka. Amma a this stage dan shi ya ce ya soke mu, wannan ba shine gine ba, shine ba mu gudanar da zaɓe ba.
wannan shi ne dalili. Ƙarin daɗi kuma shi wannan alƙali na state high court shi kuma da aka zo hukuncinsa shi ma ya ba da hukuncin ce lalle shi bai gamsu cewa mu 'yan siyasa ba ne, cewa wanda suka shiga da ƙara wanda suke kare babban jami'a mai adawa sun gaza su tabbatar masu cewa mu 'yan siyasa ne. Shi ma ya ce mu ba 'yan siyasa ba ne, shi ma ya ce mu ci gaba da aikin mu yi zaben mu. To wannan hukunci idan aka samu hukunci irin wannan guda biyu to dama za ka ɗauki wanda yake last abin nan shi ya yi hukunci kafin wannan hukunci shine muka ɗauka muka ci gaba da gudanar da zaɓe ko muka yi zaɓe. Alhamdulillah ga yi zaɓe ya tabbata, an yi zaɓe lafiya, wanda suka yi nasara sun yi nasara, kuma mun gama aikinmu. Kuma kamar da faɗa a baya mun yi appeal, za mu ƙalubanci shi hukuncin da ya yi na cewa mu 'yan siyasa ne. Idan abin da kotu ta yi shi ma in ba mu gamsu ko su ba su gamsu ba sai a appeal zuwa Supreme Court. Supreme Court ta ba da final ta ce mu 'yan siyasa ne, to automatically a da Supreme Court ta yanke hukunci to a lokuta za mu sauka, an ba da saboda hukuncinsa ba, kuma hukuncinsa bai tsaye da mu cewa kan me gudanar da zaɓe ba. Wannan shine. Akwai batu na sakatare na ita wannan hukuma da shi alkalin ya yi hukunci akan cewar akwai sashi na 14 na ita wannan hukuma da ya ba da dama cewar sai wanda yake ma'aikaci na jiha shine zai jagoranci wannan shugabanci na sakatare na ita wannan hukuma. Kuma ya ce shi sakatare na wannan hukuma ma'aikaci ne na federal government, sannan kuma level 12 abin da ya faɗa. Shin yaya wannan abin yake? Abin da yake faruwa shine dokar KANSIEC ko dokar abin da ta kafa dama aka kafa wannan hukuma tabbas ta faɗa a ƙarƙashin wannan shashi cewa wanda zai zama sakatare na wannan hukuma dole ya zama state civil service, daga state civil service yake, kuma daga level na director. To wannan prerogative power ta gwamnati idan yayi za a yin komai. Sannan kuma tunda an yi sun yi challenging, alkali ya yadda ya ce haka ne an saba doka, to an yi shi ma wannan akan wannan tabbas shi ma an yi appeal kamar da kawai gaskiya ne gashi na kulukulu. Cewa me aka yi appeal din? Cewa wannan ya cancanta ya rike wannan mukami, ya cancanta ya aikin sa, kuma yanzu an zo gaba ne. Abin da yake faruwa shi abin da mutane su gane, gabar da ake akwai doka da muka bawa ita wannan kotu ta Federal High Court cewa a ƙa'ida na shari'a bai kamata a naɗa mutane tun wata 6. Doka ce ta public civil service ta ce idan ka naɗa mutum a wata hukuma kana da iko kai challenging din shi within 3 months. Mutane ba su challenging ba, suna gani sai da aka wata 6 sana aka da members na hukumar nan. Shi ne ga alkali cewa they slept on their right, sun yi bacci, amma alkali ya ce shi bai da wannan ba, tunda dai doka ta ce kaza dole abu doka. To shine muka dauka kara akan wannan cewa mu sun yi bacci, kamata yi su challenging within 3 months, amma yanzu ana magana 4 days kafin a yi zaɓe. Wannan is a setback. In aka ce za a bi wannan umarni sai muka ce mai da wannan hukunci ba, shine muka dauka kara. Kuma kamar yadda ne bayani, idan ka dauka kara akan hukunci ba za ka tsaya da abin da kake ba, za ka ci gaba da yi har sai kotun ta ƙarshe ta yanke hukunci, sannan komai zai tabbata. To ka faɗi abu biyu. Na farko ka ce gwamna yana da iko ya kuma zai iko ya canja. Sannan kuma ka ce wata 6 ya kamata su kalubalance, wata 3 ya kamata su kalubalance ku, ba su kalubalance ku ba. Haka sai bayan wata 6 aka rantsar da mu, sannan kuma su shiga ba sai bayan sauran sati 2 zaɓe. Sannan kuma ba su kawo katin ku da cewa mu 'yan siyasa ba. Sun kai hotunan mu da cewa mu 'yan siyasa ne, kuma nan hoto ba shine yake nuna cewa kai ɗan siyasa ba, idan kana jan hula ba shine yake nuna kai ɗan siyasa ba ne. To ai sun yi magana, wanda ya yi hukunci alƙalin ya ce hukumar zaɓe ta ƙasa INEC kar ta ba ku komai na harkar kayan zaɓe, idan ma ta ba ku ta zo ta karɓe. Haka ne. To a zagaye da na yi na ga kamar katin shaidar. Ai wata 6 bayan an da mu ba a muka yi applying aka ba mu wannan takardu na duk abin da muke nema, ba wani abu ake bawa fa ake cewa ainihin register ce ta voters, ita ce kawai abin da ainihin take bawa KANSIEC sunayen eligible voters wanda suka cancanta su zaɓe, suke da card na voters, shi kawai ake karɓa a gurinsu. Muna hawa ana ɗan mu shi ne aka yi applying, suka ba da wannan register
to shi ne ke kamar nake ma bayani ya ce in ma sun bayar a zuwa su zo su kwace to ai ba da ma zo su kwace sai an gama tunda ba shine final court ba sai an gama appeal ba su da wuri haka ne a doka haka ne ka tambaya kowa ka ji duk da sun sani idan aka yi hukunci kotun farko ta yi hukunci ta faɗa yanzu misali kamar tsaban gwamna da kotun kuma ta ce ta sauke gwamna ya sauka a bai sauka ba sai da ya yi appeal kotu ta ce shi ta sauke shi ya sauka a bai sauka ba sai da ya appeal supreme court ta ce ta tabbatar shi ya ci gaba da aiki to haka ma kowace kamar mu kamar haka ne replica na shara gwamna ne mu body ne an naɗa mu akan ka'ida na hukuma wani suka challenging wanda ita ce kotun farko muna kai ba za mu sauka ba sai mun je last court kuma zai za mu shiga da aiki wannan shine ka'ida ka tambayi kowa wanda ya sani haka ne a tsarin doka na shari'a idan kotun farko ta hukunci ba ta dama dan kana aiki a wani office ka ce zaka bar shi a ranar kuma wannan hukuncin ba za ka ci gaba da aikin ka ba sai an gama case yanzu inda ba mai appeal bane to za su yi cewa dole mu sauka to mun yi appeal to sai an jira kotun sama da shi muna kotun appeal yanzu a nan da aka yi hukunci wa shirin mu shiga da appeal so muna kotun sama da shi idan kotun sama da shi kotun appeal ce ta gamsu da hukuncin Federal High Court mu yan siyasa ne muna dama sake daga kwara zuwa Supreme Court ita ce Hausa suke cewa kotun Allah ya sa to idan kotun Allah ya sa ta ce mu yan siyasa ne to da kasance a ranar za mu sauka wanda shine to abin da ku akwai takaddama tun da abu ne na shari'a mu kuma yan jarida ne muna so mutane su fahimci wannan abin to yanzu idan aka gama duk wannan Supreme Court ta ce da ku yan siyasa ne kuma ta ce duka a zuwa gashi kuma an gama zaɓe me hukuncin zaɓen hukuncin zaɓe na nan akan daidai ai mu a lokacin shi ne ke ga abu ne mutane ba sa gane abu wannan hukuma doka ta kafa ta kuma ta ba ta tsari da za ta gudanar da aikinta kuma shi muke bi ka gane wannan wa'an sai suka challenge suka ce wa mu cancanta ba kamar da na gaya ma yanzu ka ce duk abin da muka yi a baya ka soke shi ai mu har ba mu sauka ba mu shi ya faɗa ra'ayinsa ne shi ta zama aka bada state guda 3 ra'ayinsa ya faɗa shi alƙalin cewa mu 'yan siyasa ne muka ce mu kuma mu gasu ba shi ne ke gawa mutane cewa su fahimta cewa wani ra'ayin da ya bayar mu tsaya da aiki ba da a ce ya bada wato da ya ce ko da ya ce kamar ba mutane saboda kuma ga doka ta Supreme Court cewa lalle kowace jiha ta zaɓe kafin sau inda jiha ba ta zaɓe ba a bata gidan ba Supreme Court kuma sama da shi take saboda haka mu sa mu tsaya ba wannan zaɓen ko da an soke mu a Supreme Court a ce mu 'yan siyasa ne zaɓen mu yana nan is illegal ba wani abu da ya shafe shi amma da kasar da Supreme Court ta ce mu 'yan siyasa ne a ranar da abin da muka is illegal daga nan da Supreme Court ko kotun ƙarshe ta ce abin da muka is mu 'yan siyasa to daga da abin da muka sake sa daga ranar shine zama illegal amma ba abin da dan shi ya faɗa yana kotun farko ba ai shine a baya ka ba da state daga Federal Court suka tafi appeal zuwa Court of Appeal idan hukuncin Court of Appeal shi ma ba suka tafi Supreme Court idan Supreme Court ta yanke hukunci shikenan idan ta ce mu ba 'yan siyasa bane a ga shikenan mu ta ce 'yan siyasa ne daga ranar mun daina aiki to sun yi an yi batu ban sani ba ko kana da bayanin cewar akwai ita jam'iyyar NNPP ta canja logo sai ake ganin cewar wancan logon shine sahihin logon ta wannan logon da kuka amfani da shi na mai hula da littafi baya cikin doka kana da labarin wannan hukuncin da wata kotu aka ce ta yi ina labari amma ni ba lauyan NNPP ba ne ba zan yi magana akan wannan ba ni na hukumar zabe ne abin da ya shafi hukumar zabe shi zan ansa menene sakonka ga al'ummar jihar Kano godiya ce ta musamman ga mutanen Kano da suka fito suka amfani da damar da doka ta ba su ta kasa zaben da suke so kuma aka yi zabe lafiya aka gama lafiya ni a ganina ba taɓa samun zabe da aka yi shi lafiya ba abin da mari ko mun tsini ba ba irin wannan zabe saboda me so mutane kawai da masu wayayyu ne sun gane suna son jihar su mutane masu zaman lafiya masu ƙaunar zaman lafiya masu ci gaban Kano saboda yin wannan zabe shine zai ba Kano dama ta ɗanɗani roman demokradiyyar da ake federal gama take torowa don a zo a jama'a aiki da shi kuma mun bi ka'ida akan doka muka yi zaben mu kuma mun yi abin da jama'a suka zaba muka ba su kuma an gama aiki lafiya an gama lafiya muna musu fatan alai mun gode da haɗin kai da suka ba wannan hukuma Allah ya saka kowa da rari Allah ya ba Kano zaman lafiya Allah ya kawo Kano ci gaba Allah ya samu Allah ya taimake mu a cikin lamurkan mu gaba